dole ma waɗannan mutanen su yi zanga-zanga saboda abinci dai baya kai musu, dole su gaji da zaman wurin. Dan karamin kofin shayi kamar yaro ba za a ƙara cin abinci ba sai karfe 1, karfe 1 kuma ludayi 1, daga ludayi 1 nan da ka ci sai dare karfe 7 sannan za a ƙara cin wani ludayi 1. ya za mutum ba zai gaji da zaman wuri ba? Gaskiya sai an gyara a nan Arlit din, gaskiya a fannin abinci dole dai hakuri za ku sake yi, ku jira a kwana a tashi. In dai kun yi hakuri za ku ganku a jihar Agadez, daga Agadez kuma sai gida Najeriya. Amma kuna daga wannan abubuwan kuna ta yada kuna waye, wannan ba mafita bane. Ai mafitar kawai ka neman makanka, ko ka zauna ko ka tafi, shine kawai mafita. Amma daga wannan abubuwan ba wani abun da zai yi maka, saboda idan yanzu an ce za a rabu da mutanen sauran kasashe wanda suka makale a Nijar su zo a dinga mayarwa, yakin banza ne. Su kuma sauran fa ai tsakura ake yi, a taba na can a taba na can a taba na can. Kasashe daban-daban ne, a dawo da 'yan can kasar, a dawo da 'yan can kasar, haka ake yi. Amma ku kuna garin Arlit, ba ma a sama ka ba, kuna cikin gari ku zo kuna wani zanga-zanga, gaskiya da sake. To jama'a, dukkanin waɗanda suka san sun yi joining ƙungiyar IOM ta karɓe su, to fa sai kun cire wa kanku damuwa, domin ƙungiyar IOM da kuke gani ba a so ana gaggawa a kanta. Kun gani ba a so ana gaggawa, gashi hakuri ne yasa mu kanmu kuka ga an dawo da mu gida, kuma an ɗauki dukkanin abin da ake bayarwa aka bamu. To kuma dole sai kun yi hakuri. Dukkanin wanda kuma yake so ya tambaya dangane da kungiyar IOM da dai sauransu, to zai iya min magana. Kun ga wannan gashi, wannan court ne, gashi court ne kala-kala, wannan ma gashi court ne, wannan nan inda kuke ne Arlit, wannan court din. Mun zauna a wuri, mun je wurin nan, yasa muke bidiyo akai muna wayan muku da kyau. To jama'a, da fatan wannan sako zai je zuwa gare ku. Daga ni na ku sarkin Afirka nake cewa wassalam.